ba wanda bai san moriyar ilimi ba, in ban da wawaye da ba a kulawa, ba wanda bai san martaba ilimi ba, in ban da mai gafala mara ganewa. A madadin kwamitin Madrasatul Nuril Huda Islamiyya da kuma ilahirin kafatan al'ummar tsohon garin birnin Kebbi, na farin cikin miƙa muku farin goron gayyatar walimar yaye zakakuran ɗalibai 12 mahaddatan Qur'ani mai girma, tare da waɗanda suka yi fafutukar sauki Alƙur'ani su 66 jimlatan, sai kuma neman tallafi domin inganta makarantar da kuma faɗaɗa addinin Islama. Babban bako na musamman gwamnan jihar Kebbi Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, uwar taro uwar gidan gwamnan jihar Kebbi Hajiya Zainab Nasir Nasir Idris Kauran Gwandu Kadimatul Islam. Babban bako mai kaddamarwa sanata Abubakar Atiku Bagudu, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arzikin Najeriya. Uban taro Major General Muhammad Ilyasu Bashir OFR, shugaban majalisar sarakunan jihar Kebbi. Shugaban taro Grandi Kadi Alhaji Sadiq Usman Muktar, mai masaukin baki Kadi Atiku Muhammad Bello, manyan baki Honorable Jiredu Bello Marshal, kwamishinan ma'aikatar shari'ar jihar Kebbi. Alhaji Abubakar Cika Garkuwan Kaura, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Kebbi. Injiniya Abdullahi Umar Faruk Muslim, kwamishinan ma'aikatar ayyukan jihar Kebbi. Architect Muhammad Sani Aliyu Zuru, kwamishinan ma'aikatar addinan jihar Kebbi. Alhaji Abubakar Umar Dutsin Mari, kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun jihar Kebbi. Alhaji Yakubu Ahmad Bike, kwamishinan ma'aikatar labaru da al'adun jihar Kebbi. Alhaji Umar Idris Buro, sarkin dawakin Gwandu kana jagoran siyasar jihar Kebbi. Alhaji Faruku Enabo, jagaban Gwandu, shugaban hukumar alhazan jihar Kebbi. Alhaji Bello Ibrahim Nahaliku, amirin Zorama kuma akanta janar na jihar Kebbi. Alhaji Ahmad Umar Faruk, dan majan Gwandu. Honorable Hassan Umar na Morocco, raba kayan Gwandu, dan majalisar dokoki na jihar Kebbi. Honorable Bello Kaoje, Dallatun Kaoje, dan majalisar wakilai a zauren majalisar tarayyar Najeriya. Alhaji Ibrahim AI Suru, mai yakin Gwandu. Alhaji Abubakar Muhammad Kana Zuru, Shatiman Manga. Alhaji Abubakar Malam Shatiman Gwandu. Dr. Usman Sani Tunga, Mallamawan Gwandu. Alhaji Ibrahim Bagudu, dan madamin Gwandu. Honorable Bello Yakubu Rilisco, shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kebbi. Alhaji Hassan Bello OON. Alhaji Faruku Zaki, mataimakin shugaban karamar hukumar mulki na birnin Kebbi. Sai kuma mataimakan masu kaddamarwa kamar haka: Alhaji Shehu Idris, sarkin marayun Gwandu. Alhaji Sama'ila Mabo, dan malikin Wasagu. Alhaji Anas Nasir Idris, magayakin Zogirma. Alhaji Bashar Umar Atta, PPS. Honorable Bashar Aliyu Buhari, alherin Gwandu. Alhaji Hassan Altina, shugaba sansanin Gwandu. Alhaji Aliyu Haji Guruza, Alhaji Babangida Mai Ahu, Alhaji Sanusi Abdun Gilo, Alhaji Bashar Shehu Shala, Alhaji Abubakar Abdullahi Tuleje, sarkin dawakin Kalgo. Alhaji Usman Sani Zauro, garin Zauro. Malamai masu wa'azi: Sheikh Muhammad Mai Nasara Kofar Dindi, Sheikh Siddiqu Makaranta, Sheikh Isa Ibrahim Bashar Wala, sarkin malaman Gwandu, Sheikh Umaru Malisa, Khalifa Ahmad Usman Muktar, Sheikh Alun Dan Malam, Sheikh Rilwanu Kofar Kola, Malam Hairullahi Rilwanu, Khalifa Bashar Umar Ika, da kuma Alarma Mansur Aliyu Koko, wanda za a yi kamar haka: wuri a harabar makarantar da ke titin Guruza Kofar Dindi birnin Kebbi a ranar Lahadi 11 ga watan Janairun shekarar 2026, lokaci karfe 9 na safe. Allah ya bada ikon halarta, amin. Ilimi gabar shi ya fi babban rumbu, domin hatsin rumbu yana ƙarewa.